ina normal gani abin da nika so in gaya maka to sai dai dan uwan ga namu Tanimu shin ne ko a Tanimu aka magana kai Tanimu yanzu ka sani dai halin har yanzu bai basi ba shiga wanga alaji a taimaka mishi da wajobiya shiga wanga alaji a taimaka mishi da naira gaskiya ka tabi'a banza shi gaskiya ka bari tsakani da Allah wanga ka ba ka tabi'a Tanimu saboda zudda girma na sana wannan abu bai cikin jadawalin addinin musulunci gaskiya ba ta ni ba na roƙa ni ma da girma ku bawa ajinku ban da girma ka ku kare mani wa'azi kaga ni da kun zama taron mana hakin Allah to shikenan Allah ina da maraci mutunci yanzu za ku tara ni ne majalisa kuna kan mi aya da hadisi shi ina da wanda ya ga ma gaskiya ka wani ku kara ga mi shi yanzu kai son ka zauna da mutum su kyale sai a bari kai daga hudin gaskiya kai baka so a ga maka gaskiya ba ni so kai kuma shi ya zauna da mutum ta zuciya tai ka gani kana lillahi duwa ka gani alai Allah alai Allah kai yaya yauni lahiya lau alhamdulillah ya ji gona alhamdulillah alhaji Allah wala na ce dama ina jiran Allah ya gito ka dan hada maka dan masala na gaskiya ne bilal alhaji an duka gidan nan nawa ba ko na kullu ba ni da na kullu shi yasa da na tashi bilal ban koma ba tunda an gama sallar mariga don kwana gida ba ta Alhaji alkashi iko Allah Allah saka alheri na gode kai na gode Alhaji dan wala dan ba Alhaji do Allah ka tona mini asiri Alhaji kana ci mini hannu do Allah wan ba kyautan ba na bun gode ba ai ga kudi nan je na ba kudi da ba Allah isa mini buya maka ba ko kabarin kana ci da wata ke ba ka fama kudi ne